بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. يوم أسك الله في TV3 Channel. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركم من اللوكسي بركم من الساجة سادوا أشكين شرنا كمتان البركة وتو تربية غري جاري. شين نمكي تتنا عن حميمي المتاكدي كما تمنكم من تربية الأيام تربية إن تربية إلى الدين المسلم. أشوفنا شيء ما تتعلم مالم وشيخ إبراهيم Daurawa Malam يكون مسني أكان هكذا زمن تكيوا لكما تربية. وأنا مسكين كم ربع سنين تربية غري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأنا أشكين بهذا ممكن أكان عملي شاب تربية عمل سنين جوات من دوكي أنجرا tarbiyyan ƴaƴa mata wanda sau da za ka ce akwai abubuwa da ya shawo tsakanin tarbiyyar ƴaƴa maza da kuma ƴaƴa mata da yadda malam kai bayanin cewa yadda ya kamata uwa ta jawo ƴa mace domin ta koya mata halaye na mata kada ya zama to ga ƴa mace kuma da halaye na maza. Lokaci mana halisa wannan gaba ma za mu ɗauki yau mu tashi akan ɓangaren ƴaƴa maza. Wani irin tarbiyya kamata ce ƴaƴa maza domin su taso a yin mazan ba kuma ko mata mutum ko To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda na faɗa cewa dukkaninmu masu kiwo ne kuma duka Allah zai tambaye mu akan kiwon da ya bamu. Kuma duk wanda yake son ya nasara a cikin wannan gagarumin aiki da ya sa na samun ɗa na gari, to kamar yadda na faɗa yana buƙatar abubuwa guda uku. Na farko ya ɗaga hannu ya addu'a. Musamman lokacin da Allah ta'ala yake cewa ina masu roƙo in ba su, ina masu neman gafara in musu, ina masu bukata in biya musu. Allahumma rabbini wa rabbi auladi. Allah kai min tarbiyya ka wa iyalaina tarbiyya. Allah kai min tarbiyya kai wa iyalaina tarbiyya. Domin hakikanin mai yin tarbiyya shine Allah, shine rabbil alamin, shine rabbin nas, shi yake tarbiyyar mutane, shi yake renan su. To dole sai mun nemi taimakon Allah ya shigo ta hanyar addu'a, tunda annabawa da suka fi kowa damammakin yin tarbiyya amma yana cewa rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Allah ka sa ni in zama mai tsaye da sallah kuma ka sa zuriyata mu haka. Rabbi ja'alna muslimain laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka. Allah ka sanya mu zama masu miƙa wuya a gare ka, haka a zuriyata ma ka sa su miƙa wuya gare ka. To kaga ashe wannan ya nuna mana addu'a tana cikin abu. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Allah ka bani zuriya tayyiba, tsaftatacciya, tsarkakakkiya, mai tarbiyya, mai amfani. To kaga wannan shine abin da ya kamata iyaye su sa a gaba, addu'a. Sannan na biyu, iyaye su zama su ma nagartattu, domin kaga can da Allah ta'ala ya tura Khadir da annabi Musa su je su tayar da katangar wasu marayu, sai ya ce wa kana abuhuma saliha. Babansu nagartacce ne, nagartar baban ce ta biyo yaran. An ce cikin tabi'ai akwai wanda yake tashi ta sallah da daddare, sai dan sai tambaye shi, baba na ga kana yawaita sallah. Sai ta ina yin sallan nan ne don kai ma ta bi ka, wato aikin kirkin da nake so nake kai ma ishafe ka, saboda huwa tawalla salihin, Allah shi yake jibintan na kware. To ina son wannan nagartar ta shafe ka. Kaga wasu kan yi sadaka, wasu yi kyauta, wasu yi alheri, wasu yawaita salati, wasu istighfari, wasu hailala, domin wannan abin ya naso ya tafi cikin zuriyarsu. Saboda wannan yana cikin yawaita aiki na kwarai, yana cin abin da yake sa wato ƴaƴa su ma su koyi wannan. Sannan duk abin da zaka hana yaro kada kai ma kai. Yanzu wasu da yawa zaka ga cewa su ba sa son su gyaru amma suna son ƴaƴansu su gyaru, to sai a yi ta wasan kura. Su yaran na fita sai su shiga har sharholiyarsu, yara na dawa sai a maza aka kashe a ɓoye. Wato su suna yin abin da ba sa son ƴaƴansu su gani, kuma suna yin abin da ba sa son ƴaƴansu su koya. To shi kuma abin da masu hikima suke cewa, wato aiki mai kyau ɗaya zai iya wa mutum 1000 tasiri su koya, amma kuma za a iya sa mutum 1000 su gaya wa mutum ɗaya magana amma ba ta yi mata tasiri ba. Za a iya samun masu wa'azi mutum 1000 dukka ji ko ina ana magana akan gaskiya gaskiya gaskiya, haka saurari lakcara ko mai hudubar juma'a mutum 1000 yana kira a gaskiya, amma ga mutum ɗaya bai tasirantu ba. Amma in aka ɗabbaka gaskiya aikace, mutum ɗaya ɗabbaka gaskiya sai ka ga ta yi wa dubunnai tasiri.
dan za ka ga da mutum ya yi wani aikin arziki sai ka ga ana ta yadawa a social media. Yanzu kawai misali wani da ya tsinci dala 20,000 ya mayar, kuma in ka gan shi ka ga gashin kansa ka ga halin da yake ciki, ca za ka yi ma ba zai yi ba. Amma ya tsinci dala 20,000 ya zo yana cigiya, aka kalli yanayinsa, ga irin dan wandan na ya dan dage, ga irin gashi an yi askin nan, ya kawo kuɗin. Aka tambaye shi me yasa ya kawo, ya ce to ai ba nasa bane. Kaga wannan sai ya zama nan da nan ya yadu a duniya. Ana ta haka wani soja shi ma da ya tsinci kuɗi a airport ya bayar, kaga har sai da aka kai shi inda aka ƙara masa mukami saboda bajintar da yi. To zaka ga aiki yana yin tasiri, nan da nan sai kaga ya kauraye gari cewa wani ya yi abin kirki, ko ya nuna aikin tausayi, ko ya nuna aikin jin kai, ko ya yi wani abin bajinta, ko ya yi wani abu na gaskiya, sai kaga ya yadu. Saboda haka idan iyaye suna ce ma 'ya'yansu ku yi kaza ba sa yi, to wannan abin ba zai yi tasiri wajen faɗa ba. To kamar yadda muka ce uwa ta ja 'yarta a jiki saboda za ta rabu da ita ta tafi gidan wani, kar ta je ta nuna mummunan hali, ko ta nuna mummunan ɗabi'a, ko ta je a koro ta ma, ko ta kasa zaman auren, ko kuma abubuwan da ake so mace ta tafi da shi gidan miji duk ba ta da shi. Bata iya tsafta ba, bata iya kwalliya ba, bata iya girki ba, bata iya magana mai daɗi ba, bata iya taron baki ba, ba a koya mata haƙuri ba, bata san lokacin karatun Qur'ani da azkar ba. Kawai sai da yarinya ta hau talabishin, ta hau abin nan, ta riƙe remote, kawai tana abin nan ɗin talabishin, bata iya komai na gida ba, ba tsafta ba, duk sai ka ga to wannan matsala ne. Haka muka ce to haka shi ma namiji baba ne zai ja shi kuma a jiki. Idan kana zuwa kasuwa, in ya dawo makaranta ya same ka a can. Idan kana zuwa gona, in ya dawo makaranta ya same ka a can. In kana zuwa ofis, in ya dawo makaranta ya same ka a can, ku taho tare da shi. In akwai wani majalisi da kuke za na karatu, ku tafi tare da shi. Don tafiya da yara wato wurin ayyukan alheri yana musu tasiri, musamman ko mutum ya tashi ɗansa. Akwai wani littafi da wani bature ya rubuta akan tashi da asuba, ba fa musulmi ba ne, amma yana ga duk mutumin da yake tashi kafin 5, to wannan yana zauna a kwakwalwarsa kuma yakan buɗe masa ƙofar arziki. Kaga shi ba musulunci ya karanta, amma mun kaga a musulunci Allahu barili ummati fi bukuriha, duk abin da za ka yi sammako ka tashi da wuri, to ka koya ma 'ya'yanka tashi da wuri, ka koya wa 'ya'yanka. An ce al-Imam Ahmad bin Hanbal, mahaifiyarsa ita ce ta gina shi, don haka dukkan tasirin da Imam Ahmad ya yi a duniyar musulunci da amfanin da ya yi sai an ba uwarsa lada, saboda mahaifinsa ya rasu yana ɗan shekara 11. Ita mahaifiyarta take tashinsa karfe 3 na dare su yi sallah. Idan sun yi sallah sai kuma ta dafa masa ruwan ɗumi ya wanka, sai ta kai shi makaranta. Wannan abin guda uku, tashinsa da wuri, dafa masa ruwa, aje kuma a yi sallah, wannan abin yana cikin abin da ya gogar da shi, da ya tashi aikin musulunci, sai ya samu ƙarfin gwiwa, ya samu jarumta, ya samu wato haƙuri da juriya. Kaga kenan to yanzu mutum ya tashi, iyaye ma sun makara, ta ina kake tunanin iyaye su tashi da wuri? So tashin yara a sallah asuba, a tashe su kafin asuba, a yi shafi'i da wutiri da su, a yi alwala, a roƙi Allah tare, a je masallaci, maza baba ya kawashe su a tafi masallaci, a je a yi sallah, a dawo tare. Duk sallolin nan 5, inda mutum yana kusa ya dinga kwasa 'ya'yansa yana tafiya da su masallaci suna sallah, to kaga yana jan su a jiki, suna sabawa da shi. So uba zai zama kamar aboki, in suna da damuwa za su gaya masa, shi ma yana da wata damuwa wanda ya san kwakwalwarsa za ta iya ɗauka, zai iya shigar da su ciki don ya su saba da rayuwa yadda take, sannan za su bi shi. To mafi yawa ne wasu guraren da suke zuwa suke hira da guraren zamansu da ofisoshinsu ba za su 'ya'yansu su zo ba ma, saboda taɓargazar da ake a wasu guraren. Amma in dai kai ɗin dama so kake ɗanka ya zama na gari, kuma kana son ka koya masa, a ko ina ma ya zo ya same ka. So kaga in ka tashi makaranta, same ni a gona, in ka same ni a wajen abin ɗina, wajen aikina ko wajen sana'ata. Yaro ya je can ya ga yadda kake mu'amala da mutane, da yadda kake siye kake siyarwa, daga nan ku taho gida ku je ku yi sallah tare. To
a haka lokacin da za ka sallame shi ya gama karantarka ka gama karantarsa, a lokacin da za ka yi masa aure ko za ka yi masa ko kuma zai je samu aiki ko ya bar garin ko ya bar ƙasar, wannan tasirin da kai masa shi ne zai masa amfani a lokacin da ba kwa tare. Kuma ya riga ya koyi abubuwan da sun riga sun zauna, zai wahala a zo a cire wannan abin da ka gina masa da sauri a canza shi zuwa wani abu. Na dama mun ce abin da yake damun namiji saurin koyo, da abin da ya gani sai ya maza ya koya, tunda waje yake fita. Kaga in ka fita waje kuma, wani malami yana ce mana duk sanda ka fita waje za ka yi mu'amala da mutane, za ka sun kasu kashi uku. Akwai na sama da kai, to ka ɗauke shi ko uba in abin ya yi nisa, ko yaya idan abin bai nisa ba. Akwai daidai da kai, ka ɗauke shi ɗan uwa idan kuna dab da dab, ka ɗauke shi aboki idan kuna mu'amala. Akwai na ƙasa da kai, idan ƙasan ya yi nisa ka ɗauke shi ɗa, idan bai yi nisa ba ka ɗauke shi ƙani. To a haka za ka zauna sai ka ga ka san darajar kowa. Na sama babba ne, na ƙasa ƙarami ne, to me babba yake bukata, me na ƙasa yake bukata, me aboki yake bukata, zaman lafiya. Sannan sai a bashi guziri uku, cewa duk sanda kawa wanda ya maka alheri alheri, ma'ana ka kyautata wanda ya kyautata maka, to ka zama mai mutunci. Mai mutunci ai shi ya sanya kyautata wanda ya kyautata masa. Idan kuma ka kyautata wa wanda bai kyautata maka ba, to ka zama mutumin arziki. Shi bai maka komai ba, kai fara masa, to ka zama mutumin arziki. Idan kuma kai alheri ga wanda ya munana maka, to ka zama mai cikakken imani. To kowanne ukun nan ai daurewa ne, tunda waɗanda za ka yi mu'amala da su ai ukun ne. Ko wanda ya taɓa maka ka saka masa, hal jaza'ul ihsan ila ihsan. Wanda ya munana maka asali kai ma ka munana, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha, amma an fi so fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ka yafe ka kau da kai. To sannan mutanen da zai mu'amala da su sai ka zayyana masa su cewa mutane aji hudu ne. Akwai mutumin da kamar kansa yake, ko kamar virus yake, ko kamar corona yake, na covid-19 ne ko covid-2020 mai zafin yawwa, to da ka a guje shi, ka gaya masa, zayyana masa siffofin mutumin da ya kamata a guda saboda guba ne. Guba ku ba a bukatar sa a kowane lokaci. Kaji ɗaya. Akwai mutumin da shi kuma kamar magani ne, yaushe ake bukatar magani. Wasu kallon kada ku yi sa da akwatin talabijin ɗin ku, za mu je wasu lokaci mu dawo ko kasance lafiya.